na gaida ke human leader Hajiya Halimatu. Amana sai dan amana mu kwankwasiya ba za mu daina ba. Amana sai dan amana mu kwankwasiya ba za mu daina ba. Amana sai dan amana mu kwankwasiya ba za mu daina ba. Honorable Sunusi Abdullah shige tsadan amana ne. Amana sai dan amana mu kwankwasiya ba za mu daina ba. Alhaji Amadu Daji Kura ke tsadan amana ne. Amana sai dan amana mu kwankwasiya ba za mu daina ba. Adamu Ibrahim MD ke tsadan amana ne. Amana sai dan amana mu kwankwasiya ba za mu daina ba. Nasiru Sulagaro dan baiwa jinjina nake ma. Amana sai dan amana mu kwankwasiya ba za mu daina ba. Rabi Isa Dalili ko kai ma ai ba za na manta ba. Amana sai dan amana mu kwankwasiya ba za mu daina ba. Inde magana ake ta siyasa to ma dugunmu ne a gaba. Amana sai dan amana mu kwankwasiya ba za mu daina ba. Zaki nake nufi dan Musa dan sai da shi a PDP. Amana sai dan amana mu kwankwasiya ba za mu daina ba. Mutane zuwa ubanmu oganmu tafiya tana yin kyau. Amana sai dan amana mu kwankwasiya ba za mu daina ba. Amana sai dan amana mu kwankwasiya ba za mu daina ba. Amana sai dan amana mu kwankwasiya ba za mu daina ba. Hashimu Tungurawa dole ne bai saka waƙata. Amana sai dan amana mu kwankwasiya ba za mu daina ba. Na gaishe da Dr.